Bari mu soma da jin sunanka. Alhamdulillahi rabbil alamin, sunana Umar Yakubu Kirawa. Batun ci gaba da ake samu ta fannin yadda membobin kungiyar Boko Haram ke ci gaba da mika wuya ga dakarun soji suna zuba da makaman su, musamman na baya-bayan nan da waɗannan manyan komandoji guda biyu, ba Usman da Alhaji Ari da wasu mayaka na Boko Haram su kusan 49 suka mi kauya. Amma hangarka shin ya hakan ke nufi? Eto da farko dai alhamdulillah, na biyunsa kuma shi da ma zaman lafiya, kamar da Hausawa suke cewa zaman lafiya yafi zama dan sarki. Kuma kamar yadda aka sani, zaman lafiya kamar zuma ne, koda na makiyinka ne sai dai ka ce tulun bata cika ba, amma ba za ka ce ba dadi ba. Saboda haka mu a matsayin mu na mutane wanda muke zaune a jihar Borno da kuma kewaye, gaskiya saranda din yan Boko Haram yanda suke fitowa kansu da kwarkwatan su da yara da manya da manya-manyan komandojin su, mu a bangaren mu gaskiya abu ne wanda muna welcoming din shi, dan abu ne na ci gaba. Because sai sun bar abubuwan da suke yi, kamar yadda muka sani dai shi in ba zaman lafiya babu komai. Zaman lafiya shi zai sa ayi noma, zaman lafiya shi zai sa ayi kiwo, zaman lafiya shi zai sa a samu ingantattun asibiti, zaman lafiya shine zai samu mutane su yi kokari su nemi abin da za su ci halal din su. Kuma alhamdulillahi gaskiya yanda suke fito wannan gaskiya abu ne na abin a yaba musu. Dan shi zaman lafiya din in ba su zo, duk abin da aka ce maka in ba a zo an yi shi a kwanciyar hankali, kamar yanda muka zauna a nan akan tebur muna hira, kana tambaya na ina baka ansa ba, to ba za a taba cimma abin da ake bukata ba. Saboda haka mu a gurin mu saranda din sojo yan Boko Haram din nan, alhamdulillahi summa alhamdulillahi, yanda aka fara ta daga alif shekara 2009 a zuwa yanzu, tashin hankula da rayukan da aka rasa da abubuwan da aka rasa ya ishe mu ishara. Saboda haka wannan abu ne na ci gaba, wannan abu ne wanda dole mu yaba sojoji, dakarun sojoji da shugabannin su da kuma mutanen gari dan haɗin kai da ake bayarwa. A haka zalika muna kiran mutane a ci gaba da bada haɗin kai, ma sojoji, ma ƴan sanda, ma mutane masu uniform da ma manya-manyan mu na anguwa. A haka ne za mu samu ci gaba, a haka ne za mu samu abubuwan more rayuwa, abubuwan da kasashe manya-manya wanda ake alfahari da su suna jin daɗi. Duk dan rashin lafiya, duk dan zaman lafiya ne, in ba zaman lafiya gaskiya abin nan ba za ta haifa mana da mai ido ba. A kana gani kamar waɗanda suka yi kunnan washegu cikin ƴan ta'adda suka yi fitowa su mika wuya, fitowar da komandodin suke yi zai haifar da kuma baya ayyukan da suke a can daji? Eto har ga Allah, ko kamar yadda na faɗa, shi zuma koda na makiyinka ne ko kuma koda na kishiyarki ne, ka isa ka ce bai da daɗi ba, sai dai ka ce tulun bata cika ba, bai da zaki ba, sai dai ka ce tulun bata cika ba. Saboda haka shi saranda din su din ya kamata ya zama ishara ga wayanda suke jeje din, su san cewa tunda har manya-manyan su suna saranda, kuma ba kashe su ake yi ba, ana zuwa a wayar musu da kai, ana nuna musu cewa shi tashin hankali abu wannan in baka same shi ta kwanciyar hankali ba, tashin hankali sam-sam bai taba kawowa ba, ba zai kawo ba, ba za a taba yin abin da za a yi tashin hankali zai kawo ba. Saboda haka muna jan kunne masu mutane wanda suke jeji din har yanzu, su yi hakuri, tashin hankali ba shine mafita ba, su zo su yi surrender, su kawo kansu ma gwamnati. An san da cewa ba za a rasa kalubale daya biyu ba, dan mutanen da suke zama a cikin gari ma ana fuskantar kalubale ba daya ba ba biyu ba. Saboda haka su yi hakuri su zo kasan nan, bamu da wata kasa wadda ta wuce Najeriya, bamu da inda za mu tafi in ba nan din ba, in ba mu haɗa kai mun kawo ci gaba ma kasan nan ba, ma iyalanmu ba, ma jikokinmu ba, duk wannan tashin hankalin babu abin da zai mana. Kuma shi ibn lahira din ma
da kwanciyar hankali ne za a nemi lahira, sai da kwanciyar hankali za a yi ibada, sai da kwanciyar hankali za a je church, sai da kwanciyar hankali za a je masallaci, sai da nutsuwa ma za ka yi sallah. Saboda haka dole ne mutane su gane cewa zaman lafiya din yafi komai. Shine abin da kanure suke cewa shi ma kaza dalau. Babu abin da zamu iya mu yi in ba zaman lafiya. Saboda haka muna jin kunyan mutanen gari su bada hadin kai, su ma na jeji din su yi hakuri. Tashin hankalin ya isa haka. Bale alhamdulillahi yanzu ma kusan komai ma za a ce ta kankama. Mara gurbi ne daya biyu wanda ba za a rasa a cikin su din ba, su ma muna fatan Allah ya shirye su, Allah ya kauda alkiblan su, su zo ai zaman lafiya gaba daya.